alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Suraju kamar yadda kuka sani. A wannan bidiyo zan warware muku zare da abawa, ma'ana zan muku bayani dangane da price na Sidra Chain da kuma menene ma ake kira da Sidra Chain. Wannan kenan. Idan yau ne farin haɗuwarka da bidiyo na, to ga alamar subscribe, ga liking, ga sharing, ka daure ka tura ma mutane domin su ma su ainihin amfana. Da farko Sidra Chain aka ce Sidra Digital Asset. Akwai mutane da suke kiran Sidra da Sidra Stable Coins. Zan maku bayani dalla-dalla yanda ainihin za ku gane. Idan kuka kula a nan gurin aka ce Sidra Digital Asset a nan gurin. Har yanzu Sidra tana a digital asset ne a yanda suka ce da kuma yanda yake. Amma menene ma'anar Sidra Digital Asset ko kuma menene digital asset? Idan aka ce digital asset ana magana ne akan kamar coins ko kuma kuɗi wanda yake online ko akan internet, wanda darajar shi tana za a iya kimantawa ko kuma za a iya cinikayya da shi, kuma farashin shi zai iya sauka kuma zai iya hawa. Wannan shi ne ake kira da digital asset. Kuɗi ne wanda yake online, wanda darajar shi za ta iya hawa kuma za ta iya sauka. Amma mutane suna ɗaukar Sidra a matsayin stable coins. Wannan kenan, za mu zo nan gurin. To, duk wani kuɗi ko kuma duk wani coins wanda ake kira da digital asset yana da daraja, wato za a iya exchanging da shi kuma a internet ne, ba ka da damar da za ka iya taɓa shi ko kuma ka iya canza shi. Wannan shi ne digital asset. To me ake nufi da stable coins? Idan aka ce stable coins ana magana ne akan kuɗi wanda yake da daraja, darajar shi ta kai kamar a kira ta da bari in maku da yanda za ku gane. Idan aka ce stable coins ana magana akan coins wanda aka riga aka yi holding ɗin shi, farashin shi ya tsaya guri guda, wanda farashin shi yana kamar tafiya kamar da dala bai canzawa, ko euro ko pound haka. To shi ake kira da stable coins. Coins ne wanda yake da daraja, za a iya cinikayya da shi kuma darajar shi ba ta canzawa, bai sauka kuma bai hawa. Wannan shi ake kira da stable coins. Kamar wannan dala kenan. Kun gani? Idan kuka kula Sidra ce na nan kuma darajar ta shi ne ba su riga da sun fitar ba. Irin su USD, Euro da pound su ake kira da stable coins. Irin su Naira da sauransu, wa'innan su ne stable coin. Digital asset kuma ko kuma digital currency, su kuma idan aka ce digital currency ana magana akan duk wani kuɗi wanda yake a internet, wanda za ka gan shi amma ba za ka iya taɓa shi ba, za ka iya badawa kai sayayya da shi ba, sai dai ka tura kai sayayya. Wannan digital asset shi kuma coins ne wanda zai iya hawa kuma zai iya sauka. Irin misalin shi irin su Bitcoin, Ethereum da sauransu, wa'innan su ake kira da digital asset. Digital stable coins kuma darajar su ɗaya ko kuma darajar shi za ta iya zama daraja ɗaya da dala ko kuma ƙasa da dala. Wannan kenan. Sai mu koma a ɓangaren farashi na ainihin shi Sidra Chain. Sidra Chain sun ce digital asset, wasu kuma sun ce wasu sun ce kuma stable coins. To idan aka ce stable coins, kamar yadda na gaya muku, Sidra ba ta zama stable coins ba, sakamakon ba wata hukuma ko kuma a hukumance babu sanarwar da Sidra ta zama stable coins, sai dai digital asset shi ne wannan. Suna so su kawo canjin kasuwanci ba tare da ruwa ba, kamar trading ko kuma cinikayya ba tare da ruwa ko wani abu ba, shi yasa suka ƙirƙiri Sidra. Wannan kenan. Idan har Sidra ta zamana sun yi verify nata ta zo daidai da farashin dala, stable coins kenan, to Sidra ba za ta iya wuce farashi na darajar da dala take ba. In dai stable coins ne
tana a matsayin stable coins to suna son su saida ta ne su saita ta ya zamana cewa darajarta ba za ta haura dala ba kuma ba za ta yi ƙasa dala ba sosai in dai a matsayin stable coins ne. Amma in dai a matsayin digital asset ne to za ta iya kasancewa ta zo ƙasa da dala ko kuma sama da dala. Misali idan aka yi listing ɗinta a matsayin digital asset kamar yadda na ce muku yana hawa yana sauka. Stable coins kuma coins ne wanda baya sama kuma baya ƙasa, yana nan a farashin shi yanda aka saita shi kamar irin su USDT, USDC, irin su USD da sauransu. Wa'innan kenan. Idan kuka kula wannan ba sa canzawa, suna nan a yanda suke, sai dai a yi amfani da su domin a yi converting ko a yi swapping ko a yi wani abu. Ana yi ne da dala ko stable dai coins da shi ake aiki wajen yin wannan. To har idan suka yi listing ɗin Sidra a matsayin stable coins to farashinta ba zai canza ba. Za ka iya barin abunka, za ka iya saida abunka, ba ma amfanin barin, sai dai in ajiyar kuɗi za ka yi. In dai a stable coins suka yi listing ɗin shi to sai dai in ajiyar kuɗi za ka yi, amma za ka iya cire abunka ka saida don ba za ta yi sama ba kuma ba za ta yi ƙasa ba. Amma har in dai a matsayin digital asset ne to za ka iya trading ɗin abunka. Wannan kenan. Wanda ke da tambaya zai iya zuwa Telegram channel ɗina ya searching ɗin Aminu Tech domin ya yi mun magana a can. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.